sharaɗin so shine kaso a so gab da muke yarda ne, kuma na san a san ki ba ni gazawa wannan daidai ne. In na zo gidan ku tarbe ni da kauna aikin gani ne, komai da ki ne nake yi ba ni na baki a bar sona, ba ni na baki a bar sona, ba ni na baki a bar sona. Habibati hayati ƙwarrata ainihin wulbina da sikiri da ke kwana da ke tashi ki ji wai shona, idan da ke tsana huta in baki ƙarshen rayuna a zuciya ta ke ce da bawa da kan mutan ruhina. Gani na gode daga ban yarinya mai sanna, mu gode Allah in muka gode masa shi ne zai karawa. farin cikin da yake a raina haka